aje bota, halinku ya bambanta domin kun ciri tuta. Allahu ne ya ɗaga ku, wane ne zai kada ku, ku kalli babbar mota. Mai sada zumunci ku gansu ba mai yin kunci, farin ciki baya karewa, kowa ya zo baya kokawa. Haɗi na kai Allah ya haɗawa, a sannu sannu muka farawa, wadda ran sai labari. Wannan gida mai albarka ne, wannan gidan 'ya'yan kirki ne. Ashe gidan manyan yara ne. Rano fresh aje botas ne. Ba za su gane ba, ba za su fuskanta ba, ba za su hanga ba abinda ke nan a gaba. Tuni mun musu nisa, tuni mun kere su. Muna da jagorori, Real Abbas akwai nasarori. Abdullah Asu makiyin kashi yake kakari. Muhammad Real Saifi boy duk suna akan tsari. Official Harun na ciki, King Ismo ma na ciki, Justice Jawad na ciki, Sheikh Salisu Barkun na ciki, King Al-Amin ma na ciki. Kairati Yahuza a gaida ke, Safiya Aliyu a gaida ke, mai san mama na gaida ke, Halima bi Matawalle, Sadiqa yar Hajiya, da Maryam Abdullahi, Husaina Pretty.